Yanzu wani mutum ya yunƙurin kaiwa sarkin Kano hari. Wani mutum da ba a san kowaye ba ya yunƙurin kai hari ga motar mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero a cikin garin Kano. A cewar wani shaida ya ce lamarin ya faru ne yayin da sarkin yake kan hanyarsa ta koma fadarsa a daidai titin Zaria Road da ke cikin birnin Kano. 'Yan sanda sun kama mutumin, sai dai har yanzu ba a bayyana yadda yunkurin harin ya kasance ba, kuma 'yan sanda ba su yi ƙarin bayani ba har zuwa yau. Wannan al'amari da ya faru ne a cikin garin Kano. To Allah ya samu dace, Allah kuma ya raba nagari da mugu. Idan baka danna mana subscribe ba, muna so ka subscribe channel ɗinmu ko kuma ki subscribe channel ɗinmu, domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwar tura maka videos masu muhimmanci da suka danganci wannan al'amari. Allah ya samu dace.